record ka shiga gyara sosai ka shiga gyara sosai na tambaya wa kaina shin menene tausayi a so da ƙauna duba ki ga yanda sanki yayi mini duk da na san kina sani ki kalli cikin idanuwa na san za su zai wannan al'ajab na so ne da ƙauna aiki na kiran kiri da na faɗa ki ji ki bani agaji na rangaji ki ɗan yi tsokaci ki bani ma'aji ba zan can na gaji ki kau da gwadiji a so baya ji labarin zuciya ni za ki tambaya abinda na kaji iya zarce duniya idan na waiwaya ko na sunkuya amsar guda nake jikin zaman habibiya imana amsar guda nake jikin zaman habibiya da sanki na banu akan ki na sanu abinda ba ki so na yi ce in bar shi na hannu ki da sirri zai gano ki damkan a hannu shi zai fi min yawan sauki in bar maganganu ki zo ki da ni so zai min lahani ki tausaya wa ruhi na ki ce ki na yi da ni bana ji ban gani wa zai kula da ni dan ya zama sabanin kito barni ni idan ya zama sabanin kito a barni ni bana ji ban gani wa zai kula da ni idan ya zama sabanin kito a barni ni kula fici sai kin ce zanaci har wanda zanacin kici tun da babu rikici ya za a yi in birge wacce nake so da kauna ya za a yi na ci kalamai na sun kaɗan ta fahimce ni sannan ba hanya kalamai na sun kaɗan ta fahimce ni sannan banya na so ta so ni ne ba guru babu laya babu dake babu karya ni ba ni samariya ba don kwalliya ba kuma ba don dukiya ba ba don zantuka ba kullum ta yi min maraba na san ki na san ki na san ki na san ki so na gaskiya ba yaudara ba na san ki na san ki na san ki na san ki so na gaskiya ba yaudara ba kauna ta yi tsiro suna yin jiro ki nazari samun sa'a ne san mai san ka kutsumaye ma wannan karo na karo ne 2021 idan da tsayar rai Allah ya kai mu 2021 na fara soyayya sabuwar waka ce fa ba wai ina nufin ni din ba kai ka tsufa ce ni na ga sabari idan